tona a ko'ina ke zan nuna na makanci a kogin sankini. Yaya wace ce wannan? Ƙara na kawo. Ƙarar wa? Ƙaran mahaifi. Yarinya sai kira mutanen ka kenan mai gari gaba ki ɗaya na neman su har ke. Kai kalla ka fita idanuna wallahi ta kai. Kalli wannan yarinyar ya kake da ita? Ya ta ce ta biyu ma. Wannan shine abin da ya baka dama kake so sai ka sa yarinyar a hanyar karuwanci? Babu yanda za a yi uba a haifan masa diya yi mata hudu ba ya sa mata suna ranar suna ya tara malamai a karanto su ayoyi na alkur'ani a rada mata suna Allah ya taimake ka yarinya har ta girma sannan dauke ta kuma jefa ta hanyar karuwanci ai ban yi wa kaina adalci ba Allah ya taimake ka. Ka ji renin wayo kai billahi azim ya kamata dama bubbuge ka ne. Na san dukkanin abin da ke gudana tsakanin ku da. To dama ya shafe ka ne? Wai ke me yasa ke ma ba ki kawo kuɗaɗen da yawa kamar yadda mama ta? Ko da ce kike zuwa ki tsaya ki da kuɗin ne kika sai da abinci? Ashe baka da tunani ka rasa wanda zaka ce kana so sai ni? Kalle ni da kyau fa. Da me zan kalla a gurin? Hassan ni ba sa aka bace. Baka isa kai soyayya da ni ba wallahi. Yaron nan dan kabila da yake zuwa gurinta ya dakata da zuwa do Allah ya nemi wata. Jiji na yi alkawari da ita na bada ita. Ban gane ba. Na bada ita Jiji ga Alhaji Hudu. Yanzu ta heki an jima da marece in ke taho da tuwon marece kin ka kawo mana sai ki karbi kuɗin ki. Ai ni bana zuwa karban kuɗi da daddare sai dai idan kuɗin ne babu sai in yi afuwa in ya so gobe sai in zo in karba ba matsala. Inda kin san zile da delu da ma duk sauran 'yan matan da suke zuwa talla yadda ake su samu kuɗin da suke kawo gida. Wallahi da baki sha'awar haka ba. Juye fa ake musu. Me kuma juye? Juye shine idan 'yan mata suka tafi talla suka yi kwantan abincinsu kuma suna tsoron komawa gida saboda gudun bacin ran da za su tara a gida sai su je su samu wasu samari za su saye abincin duka ba almajirai su kuma su tafi da su su biya bukatunsu da su. Dan Allah da adabin Alhaji Amurka zo ka gara da Allah. Kai kwallin nan da kyau. A cikin kunnan wane ya ce mudu waye minista to?